الحمد لله رب العالمين وكفى والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واتقى يا كريم واغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا أجمعين أما بعد bayan mun gode wa Allah ubangijin ta ne kai madaukakin sarki muka yabe annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sira da aminci Allah su tabbata gare shi da shi da matansa da abokanansa da duka waɗanda ke kokari dare da rana su bi matattaki na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashi alkiyama yau shine rana ta asabar wanda watan rajab yana da kwanaki 18 hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana 1443 wanda ke dacewa da watan February 19 February kenan 2022 a cikin wanga masallaci mai albarka na Imam Malik wanda ke unguwa da ake ce masa Hamburg ko Mamobi Accra kuma Ghana wanga bayani duka game da waɗanda ke tare da mu nisa a cikin Facebook kenan ubangijin mu Allah ya karba mana karatu ne wanda muka yi yau Allah ya ba mu dama za mu zo mu ci gaba da inda muka tsaya za mu tashi inda muka tsaya game da karatun da kowa bai so ya ji karatun nan da ya wuce mun ga kamar ya dami wani su sosai amma Allah ya kara musu hankuri in ba dai an tambaye mu ba da ba mu fadiwa kamar da nace fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna almursalin Allah ya tambaye waɗanda aka aiko musu da waɗanda aka aiko musu manzo ku mutane kenan da mun da Allah ya cire mu mu yi kira zuwa ga Allah wani ya tambaye ke wani Allah ya cire ka Allah ya cire ka da me kai kun yi karatu class da yawa ba kowa zai zama malami ba inda Allah ke zaba kenan abinda kuma ke bada kamar Allah ke zaba shine ka ga kamar an fika ilimi cikin class yarantaka kuma ba diyan malami ke zama malami ba ba diyan malami ke zama malami ba inda ke da ban mamaki kenan Allah shi ya ga dama shi bude mu mai shi anya ya zama malami saboda ya kira zuwa ga Allah to Allah ya tambaye shin da Allah yayi mabudi ya kira zuwa ga Allah ya yayi kiran nan ya consider mutane akwai wani su malum masura wazi yana so ya zama neutral shi bai so problem irin dai wani wa'azin da za a yi dai ya yi kam ashi ta wurin dai bai yi kuma bai dace wa da ke da dai a maintain mutane na tarayya da Allah a kulle Qur'ani haji mun zama arna ba mu ridi wani su portion kama ko tu'minuna bi ba'dil kitab ko wa takfuruna bi ba'd mun yi imani da wa'isu ore su ayoyi dai mun yarda da su shin wa'isu kuma da a close su ne don inda system yake da zamani da rage magana kansu saboda ina ayan Qur'ani na kamar fitina ke ni fitina shine kai hankuri ka ji kai aiki ka bi ko ka continue yin wannan banza da muganci da ubangiji in ka zo kiyama mu wa teburunga la'alla yaqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhi teburunga kenan kada mutum ya zo kiyama ya ce Allah ni abin da aka fadin gani abin da aka kama ni da laifin shi yau na wallahi Allah ni ban sani ba mu dalili muke na muke kafawa kaka ce wannan e zamana ka sani laifin da ka kirkiro ka zo da shi kiyama
ka sani kuma ka tabbatar da ayoyi kamar an gaya ma amma kai ne wanda baka ji ba mu wazin mu kenan kamar da na faɗi last week ba mu wazi saboda farin jinin wani ba mu wazi saboda wani so batu mu wani lokaci wazin yayi ma daji wani lokaci bai bi anyan ka baka ya hankuri ba ke zaka gwada mu yanda zai wazi ba in aya ne aya za bayyana qur'ani da hadisi na annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam tunda suka soko duniya zafi suke da shi suna da zafi ga kafurai suna kwantar da hankalin mu'minai tunda aka yi duniya sai da annabi fara karanta gaba da aka kaman nawa Allah mutumin gafiya bar gari aka kukkulla mai komi wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluk ko aw yukhrijuk aw wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka aka kai ma annabi tanaji abashi cikin gari yuthbituka a kidnap shi a bar shi a kidnap shi a daure shi a bar shi wuri guda bai fita house arrest cikin makka no in bai yin ma a murder shi in bai yin ma a fidda shi cikin gari to saboda ayan da na gaya maka malumman da aka kakkashi ba izi ban saboda ayoyin gano su shajjafa ai wazi an kare an shiga gidan kenan su ba aka bullet shi cikin gidan shi hiza bai da izi maka aurai bai da izi maka aurai bai da sauki amma mu'mina suke karba shine topic din da muka zo da shi cewa kaman akwai wani su ababai yana bata ma mutum addini shi amma ba mu lura da su ba shine nawaqid al-islam abin da ke bata addinin musulunci mutane ba su fahimta ba amma mutane sun agree mutane sun dace kaman alwala akwai abin da ke bata alwala an yadda wannan idan mutu yayi alwala in iske fita mai alwalan shi ya bata kowa ya dace sannan kuma mutane sun dace kuma cewa akwai abin da ke bata azumi watan ramadan ko dai mutu yayi azumi she taba matan shi azumin shi ya bata mutu yayi azumi ci abinci da ganga azumin shi ya bata haji mutun na cikin ihram ina cikin haraka aikin hajji bai kare ba ba fita cikin ihrami ba she me she kwana da matan shi kowani istighfari yayi ya biya haji ne sai haji ya bata ba wani yanka ba wani yankan da zai she ba mu yadda kaman musulunci mutun na batawa ba she muka aje kuma dalilai she muka aje dalilai cewa muna da nawaqid al-islam things that if you do you will become a disbeliever after you are a believer abin nan kai ka zama arne kan kuma lokacin nan kamin ka yi wannan abu kai musulmi she muka aje dalilai yau kuma mun zo da dalilai kuma kamin mu so mu continue mun zo da dalilai cikin alqur'ani wanda ke nuna wa kaman ya yuwa yana yuwa is possible daidai ne cikin qur'ani mutum ya fita Allah ya kwace musuluncin ka cikin addini mu yana nan wanda su ba topic nan ne ba su understand ba a ce wai musulmi wanda ke salla yanzu aka yana zaune maghrib cikin masallaci yanzu aka yaje umra mu da shike ramadanin da she kace me shi arne ne so understand haka nan ba tun da yana sallar da yayi zaman harbi muka ce akwai wasu ababai guda uku na farko al-a'mal yayi wani aiki action wannan aikin da yayin nan ya fidda shi cikin musulunci awil aqwal ko kuwa yayi use wasu ways
yayin magana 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 ko yafta bakin shi cikin base ko wurin zamanta kewansu ko wurin auren da ta yi magana maganan bakin ta kawai ya cire ta cikin musulunci wal i'tiqad sannan akwai abin da mutum zai kudurta cikin zuciya bai fadi ba bai act ba amma believe shi ne cikin hatin shi wannan kawai kuma wannan yaddan nan ya fidda ke cikin musulunci mutane ba su fahimta ba magana kawai yayyo magana ya cire shi cikin addini aiki yayi aiki ya cire shi believe yayi believe ya cire shi she muka aje maka dalilai cikin qur'ani ga nan yau kuma kami in continue inda na tsaya ubangijin mu Allah yana gaya mana cikin alqur'ani game da wa'anda ubangijin mu Allah cikin suratul zumar aya 65 game da wa'anda ubangijin mu Allah yake gaya mana sun fi mu daraja amma Allah na gaya musu akwai wani aiki aiki ne in suka act wannan aiki Allah yace sun fita cikin musulunci Allah yace sun fita addini na Allah ba namu bane na Allah ne shi Allah ya cire ka na example last week soldier ko police na Ghana in yaje abin da bai yi ba she IGP ya cire rigar shi ko ba haka ba ko sojoji a cire uniform shi she a cire mai uniform she sa aka ubangiji kuma ke cire aka ubangiji kuma ke cire a sunan shi aka ubangiji ke cire mutum cikin addini ubangiji mu Allah na gaya mana cikin suratul zumar aya 65 Allah yace wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al khasirin da annabi muhammad akin sallallahu alaihi wasallam Allah yace wa laqad uhiya ilayka Allah yace lalle musu Allah uhiya ilayka mai makai annabi wahayi mun so kuma ka da wahayi muna baka labari wa ila alladhina min qablik da wa'anda sun ka zo kamin kai annabi ka zo duniya la in ashrakta inda kai manzo Allah la in ashrakta za za ka yi tarayya akaddara annabi bai yi amma akaddara kaman da za ce kai tarayya da ni cikin aikinka la yahbatanna amaluka da tarayyan nan ya bata aikin annabcin ka duka tarayyan ya bata aikin da kai duka na annabci na wazin ka wala takunanna min al-khasirin kuma kiyama za ka yi hasaran addinin ka ka zo da shi amma ba shi hannun ka kai aiki turai ka tara kudi ka soko gida ka shiga daki ashe ka miss bagin ka kuma ka je kai 25 years baka taba zuwa gida ba kuma kai sufa baka hauka ka rasa kudin ka ka zo kiyama wala takunanna min al-khasirin ka zama cikin wayanda suka yi khasara addinin su domin kai ne kai tarayya kai annabi muhammad da za ka yi kalla wa hasha sannan ubangijin mu Allah yana gaya mana kuma cikin suratul an'am aya 88 wurin kuma ubangijin mu Allah na mana magana game da wanda idan yayi wani aiki aikin nan saboda abin da yayi nan ya fita cikin musulunci amma yana salladin wurin kuma Allah yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah yace ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون التي ذلك هدى الله التي ذلك هدى الله التي كنغا وانغا الدين انك انو كنغا كنغا مسلط انك انو كنغا هدى الله wai shiriya ne na Allah ba sai ruwa
من يهديه الله فلا مضل له وان الله يشير يد شيء ما وان زي بتد شيء ذلك هدى الله مسلمين شريان دا كوكا سامو الله يتي هدى الله والشريان دا أبنجي يهدي به من يشاء من عبادي الله نا شريان يبا الدين مسلمين ما وند شي قدامه تكين باينسا شي سام مسلمين زعما كزعما مي رينغا غوديوا الله saboda Allah ya baka musulunci na gaya maka kullu kana da musulunci kana da komi sauran nan duka kari ne in bai zo ba fa ya zo fa amma Allah ka ba mu duniya mai kyau kiyama mai kyau Allah ce ina shiryar da wanda ya ga dama cikin bayinsa sha Allah ya ce walau ashraku amma bayan na ba ku musulunci bayan na ba ku addini walau ashraku da za ku yi tarayya da ni Allah bayan kuna rike da musulunci sai ku yi turu ku neme abin bauta ba ni ba ku kara kuna yi musu sujjada ko rukui ko kuna yadda kaman sun yi su yi abin da ba ya yi she ni kuma sun yi su yi Allah ya ce to a gaya muku la habita anhum ma kanu ya'malun da musulunci da kuka yi da aikin da kuka yi duka da wannan ya tarayya ya bata abin da kuka yi ku zama arna dalili na biyu kenan fa wanda ke gwada kuma Allah na fidda mutun cikin musulunci mu kuma koma cikin suratul tauba aya suratul tauba aya 74 wurin kuma ubangijin mu Allah yayi magana game da wa'anda in sun yi wani aiki aikin ya fidda su cikin musulunci mun kawo wani aiki kun waje la habita anhum ma kanu ya'malun gana magana malam bai je turu ba bai taba zuwa turu ba fira ake yi she yayi magana da yayi magana ne kawai malam magana ga kuma ya cire shi cikin musulunci magana baki to ku ji abin da magana baki ke cire mutum cikin addini ku ji yanda magana baki mutum ke cire shi cikin musulunci wa musuluncin Allah wa ya cire shi Allah ya cire shi ina sallar deni amma ba musulmi bane saboda ya yi su wani word ga wayanda suka yi su wani word ga wayanda suka yi magana zalla shi Allah ya cire su cikin musulunci Allah na gaya mana cikin Qur'ani yace yahlifuna billahi ma qalu yahlifuna billahi ma qalu annabi yahlifuna billah suratul tauba aya 74 yahlifuna billah suna yi maka rasuwa da Allah ma qalu kama abinda suka ce game da kai nan ba su ce ba su yi magana ne labari ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna deny suna withdraw suna fita cikin ji ausan nima Allah ya yahlifuna billahi suna rantsuwa da Allah kaman ma qalu su ba su fadi aka nan ba Allah ya wala qad qalu kalimatal kufr lalle sun tun furta maganan kafirci wa kafaru she suka yi ridda she suka fita da wannan magana wa kafaru she suka fita ba'da islamihim bayan musulunci sunna sun fita cikin musulunci she kace we be possible a zo da topic wanda ke nuna kaman mutum na fita cikin musulunci ga Qur'ani ko na gaya ma yahlifuna billah munawukaina rasuwa da Allah ma kalu abinda suka fadi aka ji sun fadi na ba su fadi ba aka suke nufi ba Allah ya ce wala kadi kalu sun fadi ni amma abinda suka fadi nan kalimatul kufr magana ne wanda yake na kahurci wa kafaru she suka yi ridda
شيء مجانا يفيد سو بعد إسلامهم بيان كامين سو يمجانا سو مسلمين إذا ككيا يباكيكا باك فدين قومي باك فدين قواني مجانا جميلة مسلمتي كفدين مجانا انك افتدى متون كافتا ونما جنجنون مكي كاوسو قدا قدا شيء ما كودة يوتي muka yi karatu muka zo muka saya mun yi guda uku a gurguje mun yi karatu game da abin da ke fidda mutun cikin musulunci na farko shine ashirku fi ibadati llahi ta'ala karatu lasi ashirku associating partners in the worship of Allah shine ka hada wani da Allah cikin bautan Allah waye ke masalla Allah waye ke masujada Allah waye ke rukui Allah waye ke sadaka saboda shi Allah waye ke haji Allah waye ke yanka Allah kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin لا شريك الشرك لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلم أبينا يفادي نقدك الله كيما شيكي كذو كيما ولي سجادة منيني وطورون قريموني منيني ومال ميني منيني و كفتا كهدا الله دواني cikin bauta wannan bautan nan bai yiwa ayi ma wani shi Allah shi ka hada wani kaima Allah ka zaki girma Allah the position Allah the ibadar ubangiji ka aje wani wannan masai har kai ya kai mai muna cikin zamanin da mutane na bautan waje su ababai saboda yaji waje su wani yaje picture wani yaje picture cikin Facebook kuma yayi sujjada ma picture nan ku mutu kenan wai yayi saboda yaji wani she je kan Facebook she je Peter she sujjada yayi sujjada full gaban Peter ka ce mini kana shakkar kafirci wan wa yake masujjada la tazudu lil shams wala lil kamar wa zudillahi alladhi khalaqakum in kuntum iyyahu ta'budun ya zai mu she mu ce samarin ga kafirini ni ne kafirtar da shi Allah ya kafirtar da shi mu muna gaya mai ni kawai saboda yayi sujjada ma waje saboda tsoron sujjada kamu ma yi ma Allah bin ne kama da na mutu saboda tsoron wannan wani su malum sunna ke ganin kama a duka ma a gaida baba ma a bari saboda dukawan ma ubangiji ne in ba ka ba dukawa ta al'ada na wani lokaci ba niyan me shi ne yayi turu ba me shi na rike da sunnar shi da addini shi amma al'adar mu ne sun mu ne gaida babba saboda a fidda mutun cikin sun mu na mawali saka ce ka bari baba ni mu kuma da an gaishe mishi salamu alaikum sai fushi ya girman kai ya fi son kwan lafiya kuma bai kwana lafiya ba kwan lafiya ke su wani sanda rana mi rana zai ma sanda rana kuma yana cikin inuwa bai da ma'ana ance maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu baba aminci Allah da tausayin Allah da jin kan Allah baba tabbata gare ka duba addu'a na yaro yi maka wai mai girman kai ne ana tsoro ne a bude kofa ba na mutane sujjada tsoron da ake jin kenan don bai bautan annabi Isa ba shi da aka girmama shi yake wani wuri saka bi cikin gaba daya kun ganda aka sake biyayya wani su maluma kun ganda yake ko sai sa wani su maluma da suke tsoron wani shi suka fara fita ciki ya zo ke ana yi ma baka so amma yi ma saboda bakai kuwatun da safe ba ashirku billah wanda ya tarayya da Allah abinda baya yi ma wani shi Allah shi kai Allah ka fita ciki addini ka fita
inna allaha la yaghfir an yushraka bi alla bi yafi ma wanda ya tare da shi ma wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha alla na yafi ko wal lifi wa man yushrik billah wanda ya tare da allah faqad dalla dalalan ba'ida alla ka bace bace wanka kuma nisa taka komowa shirin allah karbe ka kai tuba ka bari kai wanka ka komo kai firike amma ka fita cikin addini allah da tarayya muka je na biyu ciki abinda ke fidda mutun cikin musulunci muka je na biyu man jala bainahu wa bainallahi wasa'it man jala bainahu wa bainallahi wasa'it yad'uuhum wa yatawakkal alayhim faqad kafara ijma' whoever places intermediaries between himself and Allah, asking them to intercede on his behalf and relying on them, has become a disbeliever. Yace man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it mutun duka wanda ya shanya wani sakani shi bawa da ubangiji she kawo wani gumki ko gumaka yazo sa sakani shi da Allah in yana neman biyan bukata ya je wurin meshi ya kai bukatar shi wurin Allah man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'it Allah ya ce ma annabi Muhammad wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ إِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي النبي إِنَّ بَايِنَ سُكَ ذُو نَيْمَنْ بِيَا مُكَاتًا سُو وِرِنَنِّي أما سُنْ تَنْبِكَ كَوَيْشَ يَا نَمِ مُرُوكُ أَلَّا فَإِنِّي قَرِيبٌ قَيَامُ سُنِّي إِنَّا كُلُوسُ بَاشَي سُوِي كُوَبَا ujib na amsa da'wata da'i na amsa addu'a mai addu'a idha da'an ran ne daga annuru kun na karbi ya zan biya shi bukata wanne na wuri da shi nan na karbi amma biyan nan ne nan duba ya zan yi da shi na bashi wurin nan no na je mai leta na tire mai da bala'i ban ba bai gani addu'a kuma bai gani bala'i mai boye ina wuri na ko na aje bashi ladan shi kiyama bawa Allah zai zo ran tashi alkiyama an bashi sallar shi da azumin shi da hajjin shi da auren shi da biyayyar iyayen shi da nafilan shi da kira sallar shi da ko an bashi komi shi Allah shi gan wani lada yafi komi girma ina ga da na samu ladan gana na kare zani aljanna sha zo aje gaban shi ladan ka ne ladan me kenan kan mata duniya kan roko ni wana kan roko ni aifuwa kan roko ne aifuwa kai addu'a dare da ranar Ramadan da Lailatul Qadr asuba haji da umra duka ka roko ne sadaka duka kai kai sai mu masallaci air condition saboda ka roko ne baka aifuwa kai ba ka duka ban baka ba to na tattara addu'o'in ga shi shiga da aljanna ba shi cika aikin na kai don Allah na karba addu'a bai kariya idza da'an ujibu da'wa ina karba Allah ya karbi na yake ban gani ba an aje maka kiyama sheye ke ka kawo wani ka sa sakanin kai da ubangiji duba akwai problem wallahi kaga ba sometimes talauci da nuwa ina kai mutane kuma kafirci Allah ya kiyama da talauci zai kai ka kafirci wallahi mu yi majuna gaskiya akwai ni talauci yake ka kafirci ngalle wadatar da mutum wani lokaci yana match da imanin ka domin suna gani kamar muna bata musu customers da mu wanda kake nawo muna kashe musu kasuwa yambokan nan aboki ya zo wuri na ya kolu na yace malam na cikin tashin kaje da safe menene amini na sosai wai yayi mafarki na cikin tashin kaje ya yi mafalki kamar su yi fada an kashe shi kuma cikin jini mafalki su biyu ya yi da same mafalki kuma da same mutum ya kashe shi sai abokin shi kuma ya kola ya ce mishi ya yi mafalki nan wani
amma sai abokin ya gaya mai waye ne mai farin rago da wani kudi ya kawo ma malami a mishi addu'a be be da wani malam sai ni e koluna la ilaha illa la na mar rago sadan shi je ma wuta ko kai kace eh ga ga ma wuta malam rago da wani 8 million ba ya kuma fridge na yin wi ba ba shi ko luna nace mai relax da bin na annabi ya fadi ma wanda ya mafalkin da bai ji dadi ba yayi addu'a ya shafa yayi kaza yayi kaza kaka kaka sai kowani rago kuma wannan lokacin nan wanda mai shi mafalkin shin nan ni na sani shi da mai shi ne bai sani ga gida hall ne shi gada mai gama su shi gada mai yazo yi karfi shi ne mishi wazi to wannan soro shi gara cikin kwana abin da ke cikin hankalinka da shi da kai kwana yanzu ga ka baka visa America mallam jama'a te 10 years Allah na rusa da Allah kwanan ka duka America haka ka samu haji da nan samu karatu Saudiya aka kolu na ka ce mini takadan ka yanzu hey komi na Saudiya mafalki na duka aka nani wannan haka zai zo ma haka zai zo ma abin da ka ji soro ko ka ji dadin shi ka gani wani lokacin mafalkin kenan wani lokacin mafalkin mu abincin mu na ciki abin mutun ya gaggama abinci ya mafalki basa basa a ci banku ya sha sobo ya sha burki na wurin nan no an kawo ataya kuma ya sha ka gaggama she barkana mafalki basa wani lokacin wurin kwanan ka na account yayi dauda ababai kaya nace ka relax aboki annabi bai ce ka yanka rago ba annabi wai kai kaza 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 ka gan nan ga na save ragon shi na save kudin shi kuma amma ni mun ne samu ragon nan na so in sa cikin fridge na amma na ji tsoron Allah na gaya mai ya bari ya bi annabi Muhammad ka gan wai ya shiga nun masafi ya shiga nun mai boka ya kare amma ni abin ne na sani ni ومن يتق الله يجعل له مخرجا كاكا دي سورو انت لو تشكي لك دي سورو الله الله يباك عبيش مباك بو اسو مالو مبا كما انت لو تشكو من اتكي يا ميدا وانا نابا بيورين تين كدن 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 جماو بانجي جمو الله كي عمد تاريا جال بينه وبين الله وسائب يا اجي واني متون سكاني شيدا وبانجي me yake yi yad'uhum in ya tashi neman roko she roko wannan mutane bi barakati malan kaza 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 wo mun ce ba ce albarkaci annabi wa fa da haka nan inda annabi na dare ya tufa miyo na na mod kudu kan sha na block kun kama miyo annabi shafa amma annabi ya wuce bamu ce ba ce albarkaci annabi ba da annabi na dare ya alwala alruwan na kun ganin ramu farka zufan rigan shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana da diya na tumba da kisa shi nan ko wannan diyan nan ya hana ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam la in rajana ila almadina la yukhridanna la azu minha alabal inda ma su darata suka zo madina mun fidda wala katatu annabi yake nan shediyan shi Abdullahi yaji labari annabi ya damu da maganan baban shi a baban nan bai zo ba tukuna yana hanya zuwa bai zo ba wani wani ya fara shiga cikin gari kamar annabi na neman kai baban nan munafiki Abdullahi ibn Ubay ibn Salul annabi na neman kai shi wai ya shigo Madina ya fidda annabi annabi na neman kai shi yaron ne zo ce mai annabi in kunta turidu ra'sa abi in kana neman wanda zai kawo kan babana kaka bar wani ya cire kanshi ba balle ya fushi da mai shi fa azalli ana bi qatl ni na kawo maka kan babana yaro ya ci kan baban shi ya kai madina bakin kofa yaro ya gudu da doke je sai madina ya cross line gaban babai ya ce kan move na yanka kanka la tadkhul hatta ya'zana laka rasulullah kaka shiga sai mun ji wani ni usura annabi wurin ka tukuna kaka move one step baban shi kenan sun kama sosai
labari yake ga annabi madina yayi zafi wani abu na faruwa gate hankali ya tashi yaro na sai da uka kan baban shi zai yanka kai wai ya move annabi ne kace aka caje ga ya mai ni na baba ba izini shigo madina ce to annabi uka shiga shiga shi rake baban shi kuma ya je uka da respect kuma amma duk da wannan munafincin shi da baban shi ya rasu sheda abdullahi ya zura annabi yace annabi ka bani rigan na kasa jikinka zufan nan bai bushe ba ina son yusuf binde babana maybe albarkan ka Allah mai tausayi ashe ina son baban shi ina son riganka in sama babanan bisa shi la anna saboda zufan riganka ya samu albarka bayin shi kiyama ba mu ce ba ta albarka annabi ba balle ma wani malami wanda kai zaka roko Allah shi ka stop shi ka je wurin malami sannan ya roko maka Allah wannan muka ce a'a ba daidai bane wa yatawakkala alaihim ana depend kan Allah ko kana da wanda kake depend kan shi ba daidai bane faqad kafara wanda ke da wanga believe ya zama kafiri me shi ya zama arni shi muka ce na uku inda muka sai last week kenan mun je na uku kaga wazi mun je na uku a kida sallah shi mu shiga na yau ko da uku uku muka samu Allah ya sa albarka a dai fahimce mu kowai nisa da kashi da ababan ga wanda zai fit da ke cikin musulunci domin wanda ya zina wanda ya caca wanda ya kariya wanda ya kashe mutu wanda ya kaza wanga duka laifin da bai cire ka cikin musulunci ya kashe mutane 2 billion ya yi zina da yaran mata 500 million ya buga caca 8 billion ya yi yamma dukan ga laifin wanda Allah ya san da zai da ke kiyama mu muna batu abin da zai cire ka cikin musulunci an zo ana sai safu kiyama kana cikin safu arna kuma wallahi cikin sallama ka mutu mu da ke muka bisa ka ashe ka zama arne saboda ka taba shiga turu ashe ka zama arne saboda kana da abin da kake masa sujjada ba Allah ba ba mu sani ba ko kake roka ba shi muke son kowai gudu save addini shi yazo kiyama ko da ma yayi laifi ina cikin safin musulmi amma da laifin shi Allah ya ga dami yafi mai na uku man lam yukaffir la su saurin halishi nace man lam yakfur saurin halishi lokacin kira sallah ya kai a man lam yukaffir al mushrikin man lam yukaffir bil mushrikin ko man lam yukaffir al mushrikin aw shakka fi kufrihim aw sahha madhhabihim faqad kafara jama'anuku shine man lam yukaffir al mushrikin aw shakka fi kufrihim aw sahha madhhabahum whoever does not hold the unbeliever to be a disbeliever or has a doubt about their disbelief or considers their ways and beliefs to be correct has become disbeliever shi ma zama haka ne yace ba man lam yukaffir al mushrikin wanda duka bai kawurtar da kafirai ba ba ayoyin qur'ani ya gwada mu da kafirai ba da mushrikai ba mushriki she kace wurin ka ba mushriki bane kai ba mushriki bane amma kai baka yadda kaman mushriki kafiri bane kai baka yadda haka nan da a bar su ne kowai ta yin Allah da yake je ki ai ta yin da haka je kiyama Allah ya jeje amma ce mushrikai kafirai ne kai baka yadda ba kana kallon mutun na turu sai ke believe in kani kamar shi ba kafiri bane to kai ma kafiri aw shakka fi kufrihim ko kuwa kana shakka cikin kawurcin me shi aw sahha madhhabahum ko kuwa kana gyara musu kafircin su kai kuma arni ne mun bara kira sallah she mu shiga na yau ko da biyu muka samu ko uku ne Allah ya sa albarka ubangijin mu Allah ka fidda mu cikin kawurci Allah ka tabbatar da mu kan addinin ka kuna zaune ga malamin da wazi kana yawan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah
فلا وربك لا يؤمنون نعم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد jama har wa yau muna cikin karatun mu game da nawaqid al-islam game da ababen da ke fidda mutun cikin musulunci ko kuwa a nawaqid al-islam abin da ke bata musulunci mutun ya zama yana sallah ina azumi amma arni amma shi bai sani ba amma shi bai sani ba me zo mishi yau ne amma shi bai sani ba wannan karatu muke yin yau jama'a za mu na fudu jama'a na hudu cikin nawaqid al-islam shine من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه وأن حكم غيره أحسن من حكمه فقد كفر Whoever believes that some guidance other than that of the Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم is more complete than his guidance and that some judgment is better than his judgment, then he is a disbeliever. Yete mani itakada, jama mujina fudu, abina kefida mutu. Mani itakada, wanda duka yeya da. Wanda duka ye kudurita, ye believe, tkinzuti yenshi. Baya fadi bani, baya ibani, ama yadenshi kena. Yena me yadekama, أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هدي ويبا أكوي وان إيادة كمان شريا أن النبي يكاو الدين أن النبي يكاو ينا غني أكوي وان الدين أن يتكا يفنى النبي أكوي وان هنيا وان إذا متن يريكا بند هنيا نا النبي صلى الله عليه وسلم بند سنة نا النبي صلى الله عليه وسلم banda musulunci na annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani akwai wani addini kuma wanda yake addini na ya cika yafi na annabi wanda ke da wannan yadda ya fita cikin musulunci wanda ke da yadda kaman shari'ar da annabi ya kawo na musulunci akwai wani shari'a kuma da wani ya kawo daban wannan yafi na annabi sallallahu alaihi wasallam yaddan shi kenan akon shari'a ne fi shari'a annabi to aga mai shi ya bar addini yace wa anna hukma ghairi ko wanda kuma ya yadda anna hukma ghairi cewa akwai wani hukunci akwai wani judgment
akwai wani hukunci wanda yake yafi hukuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai a gaima meshi ya zama kahuri jama'a mutane nawa yau ku ji mini magana ga da kyau wanda duka yazo kiyama yana rayuwa inda ba shari'a law inda ba aiki da qur'ani kaman gana da muka samu kanmu ciki ba shari'a law muna da constitution muna da doka wanda anka shirya anka aje 1992 constitution ko cikin muke rayuwa yanzu in kai kaza ke driver kama ka in ka aurar da yariyan cikin kan da ka aifa 18 17 18 years akama ka kulle ka kore wanda ya sata a keshin sawam a bashi abinci da safe a bashi abinci da rana a bashi abinci marance wanda ya kashe mutum aka kama shi yace shi ya kashe a kama shi a keshin sawam a bashi abinci da safe a bashi da rana a bashi marance a kuma bashi wurin kwana da kudin government kuma ya kashe mutum shi Qur'ani kuma ya ce wanda ya kashe yimi a kashe shi shi muna cikin gane yau shi constitution da mu muke use kenan muka bar na Allah da Annabi Muhammad wanda duka ke cikin garinga shi me shi ya yadda kaman law Qur'ani constitution Qur'ani hukumcin Qur'ani wallahi gwamnati na gana don mutum ya kashe shi dai ba yi zai bane mace ta yi aure ta yi zina ko ta taba aure ta yi zina ai mata buda da harta ai mata jifa harta mutu samari an ka kama yayi zina ko ya cika yariya wannan samari bai taba aure ba ai mishi bulala yari da kwata zo da ciki bata yi aure ban nan ai mata bulala a kawo ta cikin masallaci Hamburg an kare Juma after bakin city muna da hukunci yau jama'a a gida mu ko wai fita surround nan ga aje table ai mata bulala pa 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 100 ta wuce ta yi zina na muka ga zinan ta shine an kama ta da ciki bata yi aure ba ai bulala na ai bulala khulafa ai bulala nima ai bulala shama ai bulala kumasi ai bulala kowane juma muna mata yaran mata mu bulalan zina wanda kuma ya sata kawo shi kan city nan no yau muna da yan sata ne an dubi za mu yanka ya kowai zama gida kap ka ai sata kuma Allah ka bari wan ana ganin maskin bai zina ya samu mutu wuta ya samu mutu wuka ya gudu abin da ke faruwa cikin nima yanzu kenan gada makankani sun cire wuka gada makankani sun cire bindiga she me she bar cikin gari ana nan wuri ya sani she komo kuma in me she sai ya kashe an kashe shi Allah bai kashe kowa ha duba Qur'ani na ayat kisas walakum fil qisas hayat we mutun ya yanka a yanka shi nan we we akwai rayuwa mai kyau cikin kore kuma ka duba mutun in mutun ya diyanka wani ya yanka kullin diyanka bai wallahi ko nawa za a baka a kulle mai shi bai hankalinka bai kwanta aka mutu yake ke dai da ka samu shi ma yanka nashi shi hankalinka kwanta ko ba ka bai isa kunni ka yanka shi a yanka kunninka kuma iyakan girman da kayanka tana ga kayanka sha yanka ta wurin dire a yanka ta wurin dire mutun na zaune kuna gada ba ka fashi kwalba ka dasa ancin shanja sha dasa ancin ka ta wurin kuma dire ka samu mutu huka ido shi sha sa maka huka ido ka gobe wani da ya sa huka sai tuna kaman shi ma an same shi ai zaman lafiya sha ka ce a'a human rights ya kashe yayi zina yayi menene a kashe zina ma ba kai shi prison idan mutum
idan mutun ya samu dama ce wanda yariyan nan tana lamarin maza maza ta sa shi kunya 16 17 years she ya duba wannan yariyawa take bi she je gan samarin da iyaye tun da yariyan ta kiya ta yi zaman ilimi da biyayya she kai diyanka to na doki na ba ku fi sabidillah a daura mana aure an zuwa kama baban ne wai yariyan ta take 18 years ba lon gane amma lon musulunci ran da yariya ta yi haila ta yata shiga gidan miji she lon gane zo taka kai amma wannan yariyan nan ka dore mata auren kama kan a kama niman da kuma ya daure a kama niman da ya daure kuma amma yariyan nan in wani ya sa mata ciki in ka je police station police case ita kuma ba ta kai 18 years ba which is which amma cikin garin muke to ka ji da kyau she yasa wa anna hukma ghairi ahsan min hukmi in dai yadda mu zaka ni yadda na cikin gana shine qur'ani sharia lo hukuncin Allah da annabi shine best ya fi nasu na arna yadda nake na nake rayuwa da cikin gana amma ban da iko sake ni ban yin sake shi sanan yankun nake cikin gana haka ko na form boko haramu ban yin sake fitina naka kawo shi sa mu yankuri mu zama da su amma yadda mu sai ce mani itakada whoever believes ka yadda kaman qur'ani ya fi nasu amma mu samu chance mu yaki da shi bane amma in dai ka yadda kaman na arne ya fi na mu qur'ani to kai ka zama arne a ta messages mu wanda idan aka raba musu gado suke fita bayan gadon qur'ani su je neman court e raba daidai لذكر مثل حظ الانثيين باسوسو نمتي اتاني بابا فيس بوم بابا كينان اتا ما تاسا مو 45 years هل اتا ما تا اي فسارنكا شيطانا دا كاني كمان 6 years كون واني كاني نا نمي جينا امبا كاني نا 5 امبا كاني نا 200 مليون شاباتا 100 مليون shaba kanin nan cimbayan hall biyu shaba ta guda saboda cimbayan hall kanin biyu na ta guda ita ta yi aure ta je gidan wani she ta rent cimbayan hall ta every year cimbayan hall ta nan ya bata wani ya kaman 30 million she namiji na she aure cikin guda she shi mai rent guda shi mai every year shi mai aka isa kowane ramadan sister na tazo ta karbi 30 million kanin nan kuma karbi 30 million wa ka tuce ba aure ta ba almuhim akwai hikima ba hikima Allah ya raba amma an raba gado yanzu suna fita haya me shi na so ya je wurin government aimi a bashi daidai ubangijinmu Allah ya kiyamu da wannan kawurci jama'a ga wanda nake so kowai bude kunni shi ya ji da kyau kowai bude kunnuwan shi ya ji da kyau wanda muka kai ga ayoyinsa Allah na ce mu da cikin Qur'ani Allah yace fala wa rabbika la yu'minun Allah yace wallahi haka ne wa rabbik fala wa rabbika narin su da ubangijinka kai manzo Allah la yu'minun ba su zama mu'mine na gaskiya hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum fa sai dai in sun samu gadama sai su zo wurin ka kai musu hukunci ka ba mai gaske gaske mai kariya kuma ka bashi kariya in kana da rai kenan in kuma ka bar duniya su doki littafin ka kuma su yi hukunci da shurin malum hadde su yi wanga Allah yace thumma la yajidu ba wai kamar sun zo ai musu hukunci kawai ba ba kamar sun zo an ba su gadon kawai ba bayan ai musu hukunci na Qur'ani da hadis la yajidu fi anfusihim haraja she su fita wurin hukuncin nan ba su da wani kiyayya da damuwa kuma ciki sun karbi sun yadda wa yusallimu taslima su mikar da judgment din Allah da annabi ce mun yadda aka Allah yi mun karba an za raba kudin baba sister kina zaune kanninki kana na basu magana ma ana ba wani mamma lazuwan babai na suke ana ba yaro mamma sha kidaye 100 million sha ba sister
she ace yaro ne ke shan mamman nan ga nashi 200 ai Allah yayin confusion she sister tace wa yusallimu taslima ha ji wanda ke da ban mamaki da za raba gado baban yayi aure matan shi da ciki she baban yayi rasu she za raba gado ga sisters manya su sisters ma sun girme matan baban nan sun girme amaryan an gira she ta haifu sannan raba gado domin yaro yayi saki gado isa ya ana hospital matan na aifuwa yaro na fito waina nye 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 she yaro ya mutu yaro na da gado yaro ya fito she kama mama she ja she saki yaro na da gado ya show up kamar yana da rai yazo duniya ya wani gidigidi she sanyi yaro na da gado do ya show kamar yazo da rai sanne koma amma mu zo da kyau inda aka haife wannan yaro sai ka ce ba raba gado sai haife ana yaro na fito wa sai ka ce ba mai raba gado kamar namiji aka haife daga kwalibu to sai raba gado sha ba yaro na ka fi kwalibun sha ba shi 200 million sha ba sister na 100 million ana so sister na wayusallimu taslima tamika da wiya taba Allah tace ta karba rabon Allah namiji doki biyu na mace doki guda thumma la yajri fi anfusihim kada samu damuwa yo kana samu musulmai ba su sharia law kuma suna complain garin da ke sharia law suna sa ba kitke da ba sharia law me faru yau zina kuma yau zina haramun ne cikin mamu da nima wurin zamantakewa musulmai yau zina haramun ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ce na karewa ziyariya ta tambaye ni ta aifu da wani ana so mai shi magana duba mai shi na so kiya yaro da na tambaye aka ce mallam fitasha ne ta ba guda kenan ba ni ba san tana haila ba ban sani ba na rasu da Allah na ce wallahi wanga ba ta ke ta yi haila ba yaran ta wai biyu ko uku amma wanda ya sassa ciki duka free kaga yaran na tafiya su yi titi kamar kotokun masara na mazan nan suke saboda ba sharia law government bai buga kowa bai kulle kowa ba kulle mai zina cikin longana she dai rape she sa ya kwanta ba kowa ana komi ana neman aljanna samarin da ke wanda ke sharia law shi bai yi zina saboda ainihin bulala shine Allah yace wa man lam yahkum bima anzala Allah wanda duka bai hukumci da magana Allah fa ulaika humul kafirun kore me shi kafiri ne ai ba mu yayi mu kafirai ne a ba mu yi cikin gana amma an fi mu karfi ne ba mu yi ladabi mu yi discipline mu ta tafi haka amma mun ki zuciyar mu yayi da sharia law a ba mu da chance ne to wannan da mu fita cikin jama'a na doki na karshe yace man abghada shay'an nabiyar kenan na'am nabiyar yace man abghada shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa law amila bihi kafara man abghada shay'an whoever hates something that the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam came with even though he may act on it has become a disbeliever whoever hates wanda duka musulmi ina salla ina azumi ina haji ina layya ina zakka amma yaki wani so ababai da annabi ya kawo cikin rayuwa yaki wani na babai har kaji mutun ya nama biz ina yana tusa cikin wani so ababai da manzo Allah ya zo da su yana complain wani na babai addini nan dai wallahi musulunci na dare annabi yayi kokari sosai amma wallahi kaza ne kawo nan dai wannan ni wannan kadin nake gan kaman ha akwai wanda bai bar gemu ba kuma ya kima su barin gemu
shi bai bari ba kai samu mace ta ce ita ba ta so namiji mai gemu ba ta so annabi ba ta so wanda ke da sifar annabi Muhammad samaruna ba su bar gemu cikin garin gaba she da sa ko je bar gemu ko wani mai waka kan ga cikin su wani lokaci recross an cross shi kiyaman bai tuwa ba ah nafti saudi ne ne ah arna ko ana sai mai ma yanzu malam wallahi kawai namiji ce cikin gemu alhamdulillah alladhi zayyana ar-rijala bil lihya wan nisaa bil thadiyayn barin bar sauran da Allah ya giranta namiji da gemu e giranta na mace da mamma guda biyu kamar da ka ga mace ta wuce bata sa bire zuwa hankalin ta tashi haka hankalin ma take tashi kan mazayen gemu she da mai kamar kai soja ne cikin longa da ka cire ba wai ka cire sa ah ka cire ko kana da wani ciwo rashi sai afi a sa magani she ka cire ko kuwa kana cire wani saboda dai jarabtan cirewa amma ka tabbatar kamar wanga addini kai baka da problem naka da sauki da wanda ya hate game ne akwai wani every friday ya use blade me so mai gankan kai wani ko yana tsoron farin gashi bai so a gan farin gashi cikin jikin shi farin gashi albarka ne wallahi jama'a masu laifi biyu ne wanda yayi laifi ya sai yana laifi shi wanda bai da problem zina ko ke jui kash ya sai ne Allah malam wallahi ku yi muna domin yi tuba to wanga da sauki da wanda yana yi amma ya hate abin a gan ba ko ban kana da problem baka da anya ka hate komi cikin abin nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo man istahza'a bi shay'in min dinillah wanda duka ah mun sai nan saboda lokaci don mu karanta ayar wamba inna Allah ke cewa wa idha ja'ukum qalu amanna akwai wayan nan suka dore annabi Muhammad qalu amanna she sai ma annabi mun imani da Allah Allah ce wa kad dakhalu bil kufr wa hum kad kharaju bi kad dakhalu bil kufr su zauri annabi kamar suna tare da annabi suna so annabi amma abai na annabi kawo ba su so aka ce mai wanga sunnan annabi bai yarda bai so Allah ce wa idha ja'ukum in sun zo wurin ku munafikai qalu amanna shashe mun imani da kai mun imani da Allah Allah ce wa kad dakhalu bil kufr kamin su zo wurin kanna sun zo da kafirci ne amma suna sallah وهم قد خرجوا بكم اسكفت الكافرين نن والله اعلم بما كانوا يكتمون الله يا سابي الناس سكيبوي cikin zuciyansu shine Allah yace اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله المنافقين سكزوما قالوا نشهد شو سي النبي مون شهده مون يدا انك لرسول الله كاي النبي اما cikin zuciyansu suka fadi a bakin su amma zuciyar su ba haka nan bane dama munafiki yafi makiyi makiyinka yafi makiyinka goma munafiki don wanga ka san makiyi ne in yana zuwa ka tun dunkule blues domin ya tun ka san yayi buga ka to ka gan shi lisa shi ka dunkule naka ko ka sake hanya don ka san wa ya hate na yayi mini komai ne tani ban ma ga ya mai magana na ban don makiyi ne amma wan kuma pretender to shi yayi kashe ka Allah yace shi ce kai manzo Allah ne Allah yace wallahu ya'lamu innaka larasul Allah wai ya yadda kaman kai annabi ne wallahu yashhadu innal munafiqina lakathibun Allah ya yadda kuma ya tabbatar cewa munafikai makaryatan ubangijinmu Allah ya kiyamu da munafunci ba mu kare ba nan su she mu shiga man istahza she mu shiga nan su kin Allah ya kai mu man istahza bi shay'in min dinillah aw thawabihi aw iqabi wa innaka shakanti da ababai na Allah ya kawo ababai na Allah da annabi suka kawo suna shakanti da shi mutum ya ga mutum annabi ya sinima wanda yasa wando ko jallabiya
ya wuce wurin ido sau ina jan kasa namiji wai wanda ya wuce kasa duka cikin wutan jahannama shawara suna kokar su bada bin yazo bisa kadan saboda kada ya taba kasa ana so ayyuki da magana annabi she mai shina wucewa she ce duba sai rigan kan shi sha fashe da rayuwa cikin biz kin da kasa jeans an bi bare kataran nan ina jan kasa ba maka siya ba ka so ma annabi wanda duka ke kokari ya rika Allah da annabi she zama mai problem cikin zamanin ga yaya kuna shirme kuna da kwanciyar hankali guda guda sun rika she samu problem ani mace ta sa ni kab cikin society ni ma yanzu sha mata siya shine karatu mu na next week ubangijin mu Allah ya karba mana inda muka kuskure Allah ka yafi inda muka daidaita Allah ka samu na cikin mizani mallam jama'a kamar mu yabo dake wani biyu in akwai ko guda ko guda ne ko biyu in akwai ku jawo san in akwai na san kiya tambaya don last week na ce kankana amin a shirkin ta'a tarayyan da mutum zai yi na biyayya shine kada in ce shirkin ta'a shine tarayyan na biyayya kamar abinda Allah ya halalta kamar halali ne ko abinda Allah ya haramta kamar haramun ne cikin Qur'ani da hadis Allah bai haramun ne she ni nace ba kon bane hayayi she ka duba girman ubangiji da girman annabi she ka yarduka kai mani biyayya kan Allah da annabi kai tarayya cikin biyayya kenan domin ni Allah ya kamace ka bi cikin wannan hukunci ina fatan gane annabi sallallahu alaihi wasallam ya sina mai kara gashi da wanda aka kara mata gashi da wanda ke sa an kefa da wanda aka kara mata an kefa da wanda ke yin duka eh da wanda tayi tatu alwashima wanda tayi tatu da wanda aka yi mata tatu shaka tambi malami ya batun tatu ya batun karan gashi ya batun sa wig ya batun an kefa eyelashes malami yace ba kun bane Hausan su nona yi kuka yi dariyar kaga samaru na kuma aka zo rubazi so da samaru na ke put malamin nan ana force malami ba da answer correct shi mai ba da answer correct yanda haka to in dai abin da malami yace ayi against na Allah she ka bi kai ma malamin biyayya kan ubangiji da annabi ashirku ta'a kenan ashirku mahabba tarayyan soyayya kana son Allah kana son manka kana son Allah kana son malaminka she malaminka yazo gamu da ke cikin wani yace kai ko ka bari abin kuma Allah ya kiya she kai ka son manka da Allah yafi Allah ka son manka yafi Allah da annabi kenan kai tarayya na soyayya kenan ina fata gani na karshe akwai ka kuma yin jin eh a barkace ya kai shi kaman anna nufi farin gemu na girma albarka ne at least ne in kana buga ball kana buga ball yellow card bi bayan shi red card ne she aka baka yellow card she aka kara maka yellow card na saka I very careful cast steady tackling ka one match almuhimu dai kana buga washa ka baka yellow card ka san bayan shi menene ni na imani lalla kai sannu to kana cikin duniya sha ne baka yellow card ka san ka kusa wucewa sai a barka gane ko na filin ka ka rage neman kaloli da sauransu Dakaro ko Allah direct yafi Dakaro ko Allah direct yafi saboda ai gudun abin da ake soro
nayi magana kana magana yi magana ana ce albarkaci annabi Muhammad sallallahu alaihi amma da ka roko Allah direct aka annabi da kan shi neme eh idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib eh ud'uni astajib lakum amma za ka yi addu'a kana so ka use annabi ka yi addu'a ba sai ka ce wai albarkaci annabi ba kaka yi wahala wannan duka zai yi addu'a in ka soma addu'anka ka soma da salatu ala annabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita alhamdulillah ka kare she ka ba Allah fans ko cikin Hausa ma Allah kai ne ubangijin Allah kai ka alce sama da kasa kai ne wanda ke da iko ba wani ku ba sarki fashe kai Allah in ka sake ni wurin wazani ubangijin mu Allah kai ke kashewa kai ke rayarwa kai ke bada arziki kai ke da sarautar sama da kasa kai ke ce da kifaye da kowa ka ba shi fans kada Allah na so fans so hai Allah na so fans too much ka ba Allah fans te ka kare she kai addu'a ka kare addu'a kuma she kai manabi salati kuma kamar envelope kari kan nan kaza nan lanta kasa da ka je wurin Allah gaban envelope na salatu annabi bayan envelope salatu ala annabi addu'a ka bai kare ko mu kasa kuma ka gane aka ke shiga da shi a ba she albarkan wani albarka annabi wannan ka bar shi eh ka bar shi annabi da rai muna ce albarkar shi annabi ya rasu in ka ce albarkar shi guda na gwada mana kai mai salati saboda Allah rika kai mai salati kai salati addu'an nan aka yi da salati aka yabi Allah aka cika da salati komowa shi kasara da wuya sai dai wurin biya Allah ya sai ya biya rabbana tina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar amin subhana rabbika rabbil